wai mace ta iya saka lalle ta hada shi da watermelon wato kankana, ruwan kankana ta hada ta tura a gabanta ta bari masatin awa zai sa ta matse da sauransu. Wannan ne yasa ni sai na shiga cikin wani tunani, sai na yi posting akan shi ranar ban yi bacci ba sai wajen karfe 4 ina ji kusan asuba, saboda mata da yasu zo su ce ma ai wannan ta ce garlic zaki iya sa a gabanki, wasu magi, abubuwa dai daban-daban. So da zauna ne wani tunani ce, so no wonder wani sa'in in mata suka zo da infection zaki ta ba su magani, kai ta ba su magani, amma ya ce su ci gaba da dawowa asibiti. To wannan yana cikin daga wa'annan matsalolin. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na darasinmu na farko. A yau za mu yi magana akan sassan haihuwar mata. Sunana Dr. Na'ima Idris Usman. So na gama karatuna a kasar China a 2018, yanzu shekara 3 kenan. Kuma na dawo na rubuta license exam ina wanda ake kiran shi MDCN. Kuma alhamdulillah na ci, na fara house job ina, na gama, kuma yanzu muna kan bautan ƙasa. To yanzu dai aikin da nake yi akan wannan abu da nake shine, a lokacin da na fara aiki na fuskanci mata suna fuskantar kalubale da yawa a abubuwan da ya kamata za su iya preventing in shi, wato abu ne da su iya kubuce mai ba tare da ma ya same su ba. So sai na ɗauki albashin a kaina, to tun da ni a matsayina na mace, tun da ba kuɗi gare ni da zan dinga ba mutane sadaka da sauransu ba, to menene na contribution da zan iya taimakawa al'umma especially mata, to sai ce to bar in fara wannan in dinga faɗakar da su da sauransu. Hikimar nuna su a zane shine akwai cututtukan da in nazo ina yi wa mata bayani, saboda ni a tunanina in mutum ya ga abu ya fi gane shi. In na zauna ina yi wa mutane bayani kawai ba tare da nuna musu, ba su taɓa ɗaukar me ma nake nufi ba, amma wajen nuna musu za su fahimci yadda wasu cututtuka suke faruwa da hanyoyin da abubuwan suke bi har yake faruwa. To shine kawai yasa nake using hoto nake koyarwa. To gaskiya lokacin da na fara na samu wannan dan matsalolin, sai na fuskanta maza sun fi ma supporting ina, wato suna karfafa min gwiwa akan matan. To amma alhamdulillah dan lokacin da na fara 80% of followers ina na Instagram misali din maza ne, 20% kuma 20 kenan mata. To amma yanzu gaskiya alhamdulillah na lura yanzu 60 maza ne, 40 kuma mata ne. To ba zan ce babu ba, akwai, na fuskanta sosai ma farko da na fara. Amma abin da nake son mutane su gane cewa ina son su manta da cewa ni bahaushiya ce, su saka a zukatansu ni musulma ce, kuma aikin likitanci na karanta. So ba zan ce saboda ni bahaushiya ba ce ina jin kunya faɗa da sauransu. Na samu matsaloli duk da dai har da wajen kaman 'yan uwana an so an magana, tunda ni bahaushiya ce bai kamata ina abubuwan nan da sauransu ba. To amma alhamdulillah tunda iyayena kaman mutane ne masu bin abubuwan da nake so, kuma na samu also malamai na yi magana da su dangane abin da gashi nake yi, suka ce kuma alhamdulillah zan ci gaba da yi. To tunda na fara gaskiya kawai dai abin da zan iya cewa shine kaman misali wanda nake aiki da su, mutane da yawa suna daukan kaman wani abubuwan da nake yi maybe biya na aiki nake yin shi, ba sa gane cewa kawai ne abu ne da nake so a raina, wato passion ne kawai abu da nake so. To ba wai wani yana daukan kuɗi ya bani ko kuma wata ƙungiya zan kira su suna bani kuɗi da in wasu abubuwan ba, saboda mutane da yawa sun san ina da studio ina, sannan ina zuwa ƙauyuka da makarantun gwamnati sosai ina faɗakarwa. Gaskiya alhamdulillah ina matuƙar farin ciki sosai, saboda a koda yaushe in dai na posting video zaki ga mata da yawa ba za su zo kan
post ina su yi magana ba, saboda akwai wannan kamar yadda kika ce a baya wannan irin tunanin namu na al'ada, wato mu Hausa akwai kunya wata ba ta iya tambaya ba saboda kar wasu su gani. To gaskiya mata da yawa sosai suna zuwa direct message ina wato DM su min tambayoyin da suke so da ba za su iya posting ba. To kuma gaskiya alhamdulillah ina matukar farin ciki da wannan saboda akwai dimbin mata da yawa da nake ansa su, har ma maza ba mata kadai ba. Gaskiya matsala babba ce, ba zan kira ta matsala karama ba, saboda abu ne da already yana cikin jininmu, abu ne da iyaye da kakanni an riga an saba su. To ni a matsayina likita wani sa'in na fito ina magana za a ce wannan wace ce, me ma ta sani, abin da tun kakanni da wai an saba yi. Misali yanzu zan yi miki misali da abu daya dangane da kayan mata. Ba wai kayan mata gaba daya bane ana ce mata kasi, a wannan ina magana kamar ture-turen da mata suke yi. To amma magana ce in ka fito ka yi, wasu za su zage ka, wasu kuma za su ɗauka. To kamar yadda na ce, ba gudu ba ja da baya, dole mu yi faɗakarwa, duk wanda zai ɗauka alhamdulillah, wanda ba zai ɗauka ba diddi ɗaya ne, saboda ko malamai ma ana suka su balle likitoci. Sosai gaskiya, don akwai wani video da na yi posting bai fi sati 2 ba haka, ina ji ba zan iya tuna sosai ba. Wato message da nake so in passing, abin da nake so in faɗa mutane ba su ma tsaya sun ji abubuwan da na faɗa ba, sai aka dinga ɗaukan shi a wani sauyi daban. To ni a tunanina dama duk abin da ka ɗauka za ka yi daban ba tare da waɗansu sun saba yi ba ne, saboda wannan abu ba an taɓa gani wata bahaushiya ta fito tana irin maganganun nan ba. So dama ina expecting a zuciyata akwai wanda za su faɗi magana a kaina, akwai kuma wanda za su bi abin da nake faɗa. Kuma don cin zarafi ai a tunanina wannan abu ne da ya kamata in sa a kwakwalwata zai faru, ko ina so ko ba na so. Don ko me za ka yi, mai kyau mara kyau, dole da za a yi magana, shine kawai. Sako shine na ɗaya, mu fuskanta fa duniya ta canja. Abubuwan da suke faruwa a shekara 20-30 da suka wuce yanzu ba su bane. Kullum cututtuka ƙara yaduwa suke, kullum sababbin cututtuka ƙara bunƙasa suke. So mutane ya kamata da mo ana tafiya da mo su dinga fuskanta rayuwa gaba ɗaya canja take. Na biyu kuma ina kiran ga malamai dan Allah dan Annabi, wannan ku nake faɗawa, ya kamata a masallatai a dinga samun lokaci ana yi wa maza wa'azi. Misali in matarka tana da ciki, lokaci ne da ya kamata tun da wurwuri mutum ya fara tattalin, wato ya ajiye abubuwan da ya kamata ana buƙatar su kafin ta zo haihuwa. Banda wannan kuma akwai maza da yawa da ba sa barin matan suna zuwa awo. Banda zuwa awo, in an zo asibiti a ce mace za a buɗe ta, wato cesarean section, wato haihuwar ta ciki wanda za a yanka, sai ku ji miji yana cewa shi bai san magana ba, matar shi za ta iya haihuwa da kanta. So ina kiran malamai, wannan yana daga wajen ku, da Allah dan Annabi a taimaka a yi kokari, saboda mu likitoci duk da za mu faɗa ba za a ji ba kaman ku. To kuma wannan abin ya shafe mu, ya shafe ku, ya shafi al'umma gaba ɗaya.